yan uwa a gurguje yanzu za mu tafi sai a sake karkara kunnuwa. yanzu za mu tafi wajen Profesa Sheikh Umar Sani Fage. yan uwa sai a tara hankula waje guda a nutsu domin saurarar lu'an jawaban da za mu saurara daga bakin Profesa. Allah ya ƙara lafiya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. kafin na faɗi abinda na shirya akwai kalma wadda ta tashi hankalina na shiga cikin ɗimuwa da kiɗima kan girmama annabi sallallahu alaihi wasallam in za a yi mu'amala da shi. malam ya faɗa cewa annabi alaihi salamu red line ne. duk wanda ya taba Allah ya taba wani guri nasa kala ba ruwansa da makaho ko mai ido, ba ruwansa da mai kai. abin da ya tashi hankali na shine abin da Imam Bukhari ya kawo. duk sai na Abubakar radiyallahu anhu gurin sa yanda yake gurin Annabi alaihi salam masoyinsa ne tun kafin annabta. lokacin annabta bai taba ruwa da Annabi alaihi salam ko so ɗaya. hijira ma da za a yi da shi suka yi, duk kwanakin da aka yi da shi aka yi. in yaƙi aka je tare ake, bai taɓa neman mukami ba shi dai Annabi kullum alaihi salam. amma ranar da Banu Tamim suka zo Madina sai ya ce in za su tafi ina ganin a naɗa musu wane shugabance su. sai na Umar ya ce ni kuma wane nake gani. wannan kalmar suka yi kadai a gaban Annabi sama ta so ta rushe su kam. duk abin da suka yi Allah zai rushe shi. a kansa ne Allah ya sauke da suratul hujurat, ya aure zina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. wannan Annabi mai hankali, mai hankali ba abun wasa ba. Allah ba ruwansa da kowa, shi kadai ya sani. ana taka shi to ba wani muhalli wala sama wala ƙasa wala duniya wala hila da za ta karɓi mutum. Allah ya shiga tsakanin mu da haɗari. Allah ya kyashe mu zamiya, Allah ya kyashe mu kuskure. Allah hore mana ladabin zama da shi alaihi salatu wassalam. wannan shine abin da na fara. to maganar da zan yi ita ce
ya da zango da annabi alaihi salam ya yi a gidan na ummi ma'abadin radiyallahu anha. Annabi alaihi salam mutan maka sun yi asara a wani lokaci da ba su fahimce shi ba. Shine annabin da kurayen maka sun ba da gaskiya da shi, barayin maka sun ba da gaskiya da shi, amma mazajen maka suka yi. Sai fita suna neman su yi masa mugun aiki, zai salatu wassalam. Allah ya bashi umarni ya hijira ya koma Madina. Daman ya hana sai na Abubakar tafiya, ya ce ka zauna watakila Allah zai baka abokin tafiya. Da ranar ta da daddare shiga gidansa na Abubakar radiyallahu anhu ya ce da shi Allah ya min izini zuwa hijira kuma kai ne abokin tafiya. Daman ya fara roƙa a su wata ya rasu da abokantakan tafiya. Wannan tafiyar da sai na Abubakar ya ce a yi ba wani abu yake so a cikinta ba ko samun lada ko na ba'a. Ya san karan ƙarshe za a yi da mutan maka da annabi alaihi salamu, domin in yi riga fita daga Madina komai nasu ya kare su, raka duk abin da Allah hore musu na ƙarshe za su zazzage shi. To ya san bin annabi alaihi mutuwa ce tsagwaranta kawai, ya ce na zaba. To suka fita suna Abubakar da kuma bawansa Amir ibn Fuhaira da kuma wanda zai musu jagora shine Abdullahi ibn Urayqid al-Laysi. An tanadi abun hawa, amma gidan suna Abubakar suka yi wannan. Yarsa tana da ciki wata 8, Nana Asma'u ita ce take daukan abinci ta kogo, ta tafiya kilomita 9 da ciki haihuwa koyo ko gobe, kuma ce kilomita 9 ta dawo. Dan uwanta shi kuma in ta je ta dawo akwai wanda yake kai masa labari, shi kuma dan uwanta ya je da dabbobi ya bar da sawu, har sai da aka wani adadin kwanakin annabi alaihi salatu wassalamu ya wuce ya tafi Madina. Wannan shi ake kira ar-rakabul maimun, ayari mai albarka wanda tafiyar talufuha as-sakinatu wal waqaru wal wusuqu billahi allazi yafuqu al-waqi. A tafiyar akwai nutsuwa, akwai kwanciyar hankali, akwai kuma amincewa Allah, amincewa da ta wuce abin da ake iya gani a fili. Annabi alaihi salamu bayan ya fita suna tafiya, mutan maka bai san ba a san ana suke ba. Sai nan da rana aka je aljanu ko ba a san menene bare aka dinga jin hatifi na jazallahu rabbun nasi khairar jaza'ihi da fi kai ni kala haimata ummi ma'abadin kuma nazala bil birri summa tarahala fa aflaha man amsara fi ga muhammadin. Suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi baccin kailula a gidan na ummi ma'abadin. Da ba san da suke ba, sai aka ce ashe suna Qudayt, sunan gurin kenan. Annabi alaihi salamu a wannan tafiyar an sa safin rana, ga tafiya cikin sahara ga duwatsu, sai ya ce da suna Bakar malaika nan wannan haimar ko za mu samu nono da nama a sha saboda gishirwa a samu nama a ci. Gugurin nana na ummi ma'abadin ne radiyallahu anha al-Huzaiya, ita ko mace ce wacce take ba budurwa ba, ta yi shekaru ba ta zama tsohuwa can ba, kuma mai jiki ce haka, ba ta sa hijabi ta rufe kanta kamar da 'yan mata suke yi, tana iya karɓar mutane. Ta yi haima guda biyu, ɗaya inda baki suke zuwa kamar istiraha restaurant, ɗaya kuma a nan take kuma da garkensu. Duk wanda baki suka za su wuce suna iya buƙatar nono ko madara a gurin ta ko su karɓi abinci, sai suka bi ta gurin. Sai annabi alaihi sai ce muna buƙatar dabino da nama mu siya. Sai ta ce ai ba mu da komai a gidan nan, mu muna cikin talauci da kuma fari, da ina da wani abu a gidan nan ba abin da zai gagara na baku. Sai annabi sai duba gefen haima sai ga wata akuya a kwance, ramammiya zaga a rama. Sai ce da ita waccan akuyar fa? Sai ta ce wannan akuyar wahala ita ce ta batta a nan, bata batta ta bi yan uwanta ba za ta iya tafiya ba.
sai ya ce shin akwai nono tare da ita? Sai ta ce ina, me za a samu a jikin wannan kanjamammiya ce. to sai annabi alaihi salam ya ce da ita a ta'azani na li an ahalubaha za ki min izini na tatsa? Wannan tambayar ya kamata mu lura, tambaya ce ta wayewa da wanda ya san haƙƙi. Hakuyarta ce, bai ce da ita ba ni in tatsi nonanta ba, sai da ce za ki min izini. Ya tabbatar da mallakarta a hannunta, kuma ya tabbatar babu wato fir'aunanci, babu kama karya. Za ki min izini na tatse ta? Sai ta ce bi abi anta wa ummi. Ba taɓa ganin sa ba sai ran nan, da mahaifina da mahaifiyata zan fanshe ka. In ka ga cewa za ka iya tatsa, na maka izini. A nan kuma an samu aryahiyya, wacce ce mai sauƙin kai, mai wayayyen kai. Da ba sauƙin kai da wayayyen kai sai ta ce na gaya maka ba ta da lafiya, don me za ka ci? Sai ta ce in kaga za ka iya tatsa, ka tatse ta. To ita ma nan karatu ne, da duk lokacin da mutum zai mu'amala da mutane ya zama yana da sauƙin kai wajen mu'amala. Sai annabi alaihi salam ya ɗauko wannan akuya, da ya ɗauko wannan akuya yana rike ta alaihi salamu, sai basmala, sai roƙi ubangiji sai Allah ka yi mata albarka a cikin awakinta. Kawai sai suka ga hantsar ta cika, sai kawon suka buɗe. Shikenan sai ce a kawo masa masaki, ba ƙwarya haka ba, masaki wanda zai ishi wannan jama'ar gaba ɗaya. To da ya tashi alaihi salamu, to anan ta ƙare masa kallo, ya zage hannunsa haka, ya zage hannunsa haka, da yi bismillah, da yi haka tata ɗaya biyu uku, sai masakin ya cika. Sana nuna mata ta san menene, dan dole ta kawo hankalinta. Da ya tashi alaihi salam sai ya ce da ita sha, sai ta karba ta sha. Da ta sha sai ba sai na Abubakar radiyallahu da Abdullah bin Urayq Laisi ya ce dai su sha. Bayan sun sha alaihi salamu, shi ma kuma sai karba ya sha. Bayan ya sha alaihi salamu, sai kuma ya sake cewa su sake sha. Shi ne wanda mai shi nake cewa allu bihi muskan da difilan wainu halu, allala summa anhala. An sha na farko kuma an yi na biyu, suka sha suka goshi. Da suka sha suka goshi alaihi salamu sai ya ce a kawo dai ƙwaryar. Sai ya sake tatsa ta biyu. A wannan tatsa ta biyun sai da ya tatsa so 37. In ka haɗa ta da uku nawa kenan? 40. Sai cika wuri abin nan musakin da ita sai bar mata. To ya shiga gurin alaihi salamu daidai 11 ranar talata, amma bai bar gidanta ba sai daidai karfe 5. Wannan ilimin sunansa halin wakati, ba a samun sa a littafi a rubuce, sai dai malamai ne ya talaqanu lahu sifahan. Wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, tun daga lokacin haƙi zuwa yau, kuma zuwa wanda zamu ba nan gaba. Saboda haka sai annaba da sai ya fita, sai ya bar gidan. Yana tafiya sai ga mijinta kuma Abu Ma'badin ya shigo, yana koro awaki. Aka ce ya tasa wakna hazala, wato suna ƙawahunsu suna karo da juna saboda tsananin rama da yunwa. Sai ya zo ya ga nono, sai ce a ina kika samu wannan nonon? Ba mu da wadda ta haihu a gida. Sai ta ce wallahi innahu marra bina rajulun mubarak, wani mutum mai albarka shine ya wuce ta gurin, shine kaza shine kaza. sai ya ce na tabbata dan uwan Quraysha wannan ne, su fihi ya umma Ma'bad, su fata mun shi ya yake. Sai ta ce ra'aitu rajulan zahiran wada'a, na ga mutum mai farin feci, ko mun kidimar ka in ka ganshi sai ka san kyakkyawa. Ablajal wajhi, mai hasken fuska, hasanul khalq, mai kyakkyawar halitta. Kaga nan ta yi faɗi wato gabatarwa ta saka baki ɗaya, da man kashi ta raba annabi alaihi salam. Wannan shine kashi na farko.
to sai kuma ta yi masa dajiya ta ce mai kyakkyawar halitta sai ta ce lam tu'ibhu sajla wa lam tuzur bihi sa'ala. shi kansa larabcin balarabi ya kauye lam tu'ibhu sajla. sajla shine wato jiki wanda yake sakwaf jikinsa ba sakwaf bane, bai aibata shi ba, yanzu mai sakwaf din jikinsa tsantsan iki. sannan lam tuzur bihi sa'ala, sannan kankanin kai bai muna na shi ba, kansa kankani ba ne, komai nasa daidai. sai ce wasiman kasiman, mai kyan diri, komai nasa a aune yake, sannan mai kyan fata. fi ainihi da'ajun, idan bakin baki ne kuma farin fari ne. wa fi ashfarihi wadakon, gashin idansa gazar yake. wa fi unkihi sadawan, wayansa kuma sambal yake, kamar da bahaushe ya kamar na kishimi, kuma ya sambal kamar na kishimi, shine namijin barewa. wa fi sautihi sahal, muryarsa kuma akwai wani aman da bai taba jin irinsa ba mai babban murya ba ko mai siriri murya ba, wani irin abu ne bai taba jin irinsa ba. wa fi lihiyatihi kasafa, gemanyarsa ko cikakkiya take a zajju, gashin girarsa yar yake da ke. sai ta ce kuma a ƙaranu ta ga kamar duk a haɗa suke. ya ce in samata, in yayi shuru fa alaihi alwaqa, sai ta gauta irin nutsuwa. wa in takallama samahu wa alahul baha, in ya buɗe baki zai magana sai kuma kurjini ya rufe shi. fa huwa ajmalun nasi wa abhahu min ba'id, shine mafi kyan mutane kuma mafi kwarjini daga nesa. wa ahsanuhum wa akhlahum min qarib, ya fi mutane kyau kuma ya fi su daɗin mu'amala in ka zo kusa da shi. to nan ma ta sake ware shi, ta faɗi kwalliyar da Allah ya yi masa, sannan ko ta faɗi zubansa, cewa mutum ne mai nutsuwa, alaisan sannan mutum ne mai kwarjini, sannan kyakkyawa daga nesa mai kwarjini, kyakkyawa a kusa mai daɗin mu'amala. to sai ta komo kuma kan furci, sai ta ce hulwul mantiq, mai daɗin magana. faslun, maganarsa filla take, dalla na nazara wala hazara. maganarsa ba ƙwauro ne a cikinta ba, ana faɗa ana haɗewa, buƙatar da ake so a gane ba za ta gane ba. sannan ba kuma magana ike ya sake ta ba wadda ta ƙarshe za ta mantar da na farko. abinsa a auna ike, ka anna mantiqahu harazatu nazmin ya tahaddarna, cewa muryarsa ko kuma furcinsa in yana yi kamar abun wuya ne ko kuma carbi da aka shirya shi, wanda za ka ɗaga shi na sauka kwas a jere. ta ce haka maganarsa take. raba'a, ta ce madaidaici ne. ta ta shi na uku ainihin min ɗu, tsawo bai munana shi ba, sannan ido ba zai raina shi ba saboda gajarta, ba dogo ba ne ba kuma gajere ba ne, amma duk tsawon mutum in suka tafiya da shi sai ya fi shi tsawo, alayhi salatu wassalam. sai ta ce gusunun baina gusnaini, shi wani reshe ne tsakanin rassa guda biyu, akwai sina Abubakar radiyallahu anhu, akwai kuma Abdullahi bin Urayqidi, saboda haka shine na uku. sai ta ce tsakanin waɗannan rassa guda biyu fa huwa andaru salasati manzara, ukun ya fi su daɗin gani da kyau. wa asanuhum qadara, kuma ya fi su kyan diri. lahu rufaqa, yana da abokan tafiya, ya hukuna bihi, suna ji da shi, suna kuma kulawa da shi, suna kuma kiyaye shi, kuma suna bin sa sau da kafa. in kala, in ya buɗe baki ya magana, an satuli qaulihi, sai shi shuru, sai so ya sauka a kansu, bai san akan mutum ya sauka ba. wa in amara, in ku ba da umarni ta ba da ila amrihi, sai su gaggawa wajen aiwatar da abin da ya ce a yi din. sai ta ce mahfudu, an gine shi akan kwarjini, gininsa kawai da ka kalle shi kwarjini da shi. sannan mahshudu, an tsara shi akan duk inda yake dole a yi masa hidima,
la abisu ba mai ɗaura fuska ba ne. ɗaura fuska tana cikin alamar nunkufurci na rai. duk inda yake a cikin murmushi yake alayhi salam. wala mufannid baya yin magana da za a kasa ganewa ka gano sirri ne, komai nasa daki daki. to wannan shine abin da ta gaya wa shi mijinta kuma abu ma'abadin din nan. to abin da nake so a wannan abin da ta faɗa, ina so mu fitar da ibra, abin lura. na farko, yin alheri ga mutane yana daga cikin alama ta yan wato ta mutuntaka. shi mutum an halicce shi ne akan wakilin Allah ne a doron ƙasa, aikinsa shine yi wa mutane hidima. saboda haka wannan baiwar Allah tana cikin sahara amma ta kafa haima, ta yi restaurant. duk inda matafiya suke za su zo su samu guziri, samu abinci, samu nono, samu ruwa. wannan abun lura ne a ciki da ta yi. sannan na biyu, akwai hikimar Allah da ihsaninsa a cikin wannan sahara da daji kungurmi. Allah ya tsara inda ɗan adam zai dinga samun abin da zai ci sha a wannan gurin. kowa ya zo zai samu. wata rahama ce da ihsani ta ubangi da hikima ya shirya ta a wannan. abu na uku shine at-tamassuku bil asbab. annabi alaihi ya koya wa al'ummarsa cewa duk abin da za ku yi, ku ɗauki abin da rayuwa take ba da shi, cewa in kai za ka ci nasara a rayuwa. annabi sai bai ce da sana abubakar da bari in maka mu'jiza mu ci gaba da tafiya ba cin abinci, sai ce mu tafi a nemi nono, a nemi abinci, a nemi dabino. ana so a koya mana tarbiyya yadda ake mu'amala da Allah subhanahu wata'ala. sannan abu na hudu, saukin kai yana na ummi mu'abbadin shine ya zama sanadin samun nasarar ta rayuwa. sannan daga cikin wannan, duk wanda zai samu nasara ko ya arziki, to a sana'arsa yake samu, ko a sana'arsa zai faɗi. wajen mu'amalarsa da mutane in ya kyautata, to ƙarshe sana'ar ta zame masa sanadin arzikin da ba shi da iyaka. ita wannan baiwar Allah, sana'ar soya nama da tanadar dabino da tatsar madara, ita ce ta zame mata sanadin arziki. kamar yana na Khadija radiyallahu anha, sana'arta ta kasuwanci ta zame masa sanadin arziki, ta auri annabi sai ta zama abin da ta zama. to duk wanda yake sana'a ya kokari kada Allah ya cire sa'ada a cikin abin da yake yi. Allah ya sa wannan hanyar ita ce hanyarsa da zai samu tsira, ba wai kuɗi na duniya da tarawa ba. wannan mutum zai fita da duniya lafiya, ya samu gidan da ba zai kare ba, to anan ake ta samu wannan. sannan duk wanda yake da wani abu ko mukami ko mulki ko karatu ko wace irin mu'amala, duk wanda ya zo kanka ka girmama shi. domin ka san waye ba a rufe iki. kaga da bata san ko waye ba, amma da ta kyautata, ta yi kyakkyawan hali, kuma ta nuna sauƙin kai, kaga ta samu alheri. sannan annabi alaihi salam ya nuna da la'ilin nubuwa. ne da la'ilin nubuwa shine mu'jiza. wannan tatsar da ya so uku mu'jiza ya nuna alaihi salam. sannan kuma akuyar ta rame, ba ta da komai, ita ba ta sankwalta tashi. sannan a cikin wannan abin da ya alaihi salatu wassalamu ya nuna alamar annabta, to ita kuma a lokacin ta kalle shi. sannan abu na shida shine tawaru'un annabi alaihi salam. ya nuna musu cewa shi ya yi sana'ar kiwon dabbobi, saboda ka baya gudun yi wannan. shi yasa ya karɓi dabbar da kansa itatsa tana gani. sannan abu na bakwai, annabi alaihi salam ya bata nono ta sha da farko, saboda mai saboda ya cire mata kokonto, kar ta ɗauka da fa'ida ake. in ta sha ta san nono, kuma ta san nonon. sannan na biyu, alaihi salatu wassalamu ya bata ta sha don ya kalle ta, ya gaya za ta sha. in ta kuskure zai gaya mata ga yadda ake shan ruwa ko nono. amma da zai fara sha alaihi salam, wataƙila sai ta ɗau hannu ba tare da ta gane ta abin nan ba, sai ce ta fara sha da kanta, don ya ga yadda take yin akwai gyara ya gyara mata. sannan annabi alaihi salamu ya bata ta sha don girmama ta, domin gidanta ne kuma akuyar ta ce. sannan annabi alaihi salamu ya bata ta sha, ya kuma ba sauran su sha don ya nuna mutane haka shugabanci yake.
duk abu na alheri sai na ƙasa sun gama samu sannan shugaba ya samu. Sannan a zamantakewa ta mutane shi ma duk wanda aka ba rago to shine na ƙarshe. Idan ka ji Bahaushe ya ce wai al'aqil man bada bi nafsihi ai suka yake irin irony din nan ji tura irony a ce abin da irin wada din a ce sai malam dogo a san ba da gaske bane. A duba yarinya baki kirin a ce da wacce jawur to su ma aka ce man bada bi nafsihi shine al'aqil zagin sa ake. Mai hankali shine sai ya gama komai, kowa ya gama to sannan ya samu. Sannan na 8 ziyarar takaitacciya ce amma baiwar Allah ta haɗa sufofin annabi sama daki-daki. Kusan duk wanda zai faɗi sufofin annabi alaihi salamu da wuya a samu wanda ya wuce ta a cikin ƙanƙanin lokaci. To karatun da yake cikin wannan siffata annabi alaihi salatu wassalamu da ta yi shine kwakwalwar ta wankakkiya ce, ba wani burace-burace a cikinta, ba wani kudura-kudura a cikinta ko yau ko gobe. Duk wanda Allah ya sa kwakwalwarsa tana wanke zai iya rike abubuwa da yawa. Ta kuma saka hankali da shi ake gane komai. Ta mai da hankalinta cikin 'yan mintuna ta tattare duk abin da yake da shi alaihi salatu wassalam. Sannan wani karatun shi kuma siffar annabi alaihi salamu Allah ya faɗe shi a littafan da suka wuce, ma'abota tafarki sai suka rufe. To wannan mu'jiza ce ta annabi sai da ya je ita adawa take sai ta fito da siffar da Yahudu da Nasara suka rufe. In aka ganta to an san shine annabin ƙarshen zamani, sai ta fito da shi, sai ma mu'jiza ne. Sannan na 9 shine cikakken da annabi alaihi salam yake da ita khalqan wa khuluqan. Ta faɗi ɗabi'unsa kyawawa alaihi kuma ta faɗi kyan diri na jikinsa. A lokacin da aka yi wannan shekararsa 53 a duniya, kuma ya samu kamar kwana 6 a cikin sahara, cikin tsananin zafi da duwatsu, babu abinci, amma haga yadda ta gane shi ta ga irin wannan kyau yana ɗan shekara 53. Saboda haka wannan ziyarar akwai kwanciyar hankali a ciki, akwai amincewa Allah subhanahu wa ta'ala. Na 10 shine yalwatar albarka ta annabi alaihi salatu wassalamu, yanda ita wannan akuyar da annabi sai ya tatsa sai ta zama maniha wadda ake tatsa nonon ta koyaushe. Ta rayu zaman annabi sama a Madina shekara 10, ta rayu zamanin sai na Abubakar radiyallahu anhu, ta rayu zamanin sai na Umar. To a lokacin ne ta rabu da rayuwarta, albarka ya bar musu ya tafi. Sannan annabi alaihi salamu abu na 11 akwai rike alƙawari. Amma duk wancan abin da aka yi wata musulunta ba musulunta ce ba, sai bayan yana Madina yana zaune da ranar sai ta ɗebi awaki za ta kai Madina ta sayar. Tana shiga gari da Allah ya mata ya dogo sai ta yi cibi da sana Abubakar radiyallahu anhu. Tana ganin sana Abubakar ta ce wannan ai bawan Allah ne suka shigo gidana. Sai ta ce ina abokin tafiya nan taka mai albarka, sai ce zo in kai ki. Sai tafi da ita, sai ta dadda annabi a zaune cikin sahabbai yana zaune ana girmama shi. Nan da nan ya karbe ta hannu biyu girmama ta saboda abin da ta yi masa. To a lokacin ne ta musulunta radiyallahu anha a hannun annabi alaihi salatu wassalam. Wannan su ne darasai na wannan biya gidan umar abadin da annabi alaihi salam yi. Abinda nake roƙon Allah a kai shine mutumin kirki in kai masa alheri to baya iya kwanciya, baya iya bacci, baya iya haƙuri, sai ya rama alheri da alheri. To annabi alaihi salam sai da ya rama mata alherin da ta yi. Kuma muna roƙon ubangiji subhanahu wata'ala mu da muke wannan gurin, wannan albarkar ta annabi alaihi salam ta sauka a wannan guri, muna roƙon Allah ya tarfa mana ita a nan. Muna roƙon Allah ya tarfa albarkar a zuri'armu. Muna roƙon Allah ya mamaye wannan albarka ta haɗa iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da masoya fillahi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan albarkar a jihar Kano. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan albarkar a Najeriya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala halin da ake ciki na tsada da tashin farashi Allah ya sauke shi. Muna roƙon Allah wannan albarkar
ubangiji ya sa wayanda suke shugabantar ƙasa a wannan lokacin Allah sa su gama lafiya, wayanda za su zo nan gaba kuma da wannan albarkar muke roƙon Allah yi mana zaɓi na gari wanda ƙasar za ta zauna lafiya, alheri ci gaba da yaduwa. Allah ya mana Allah ya taimake mu, Allah karɓi abin da muka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan muhalli da muka zauna a yanzu ubangiji na alfahari da mu a almala'ul a'la, kuma Allah ya sa annabawa zai farin ciki da wannan zama da muke yanzu. Allah ya karba, Allah ya yarda, Allah ya kara wa sarki lafiya, Allah ya kara sarki lafiya, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ji kan magabata. Zan maimaita wata waka da Sheikh Nasir Kabare wa sarki Alhaji lokacin da ya je Makka ya dawo yana cewa ya marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban bi qadimin zana sanahu al-mawkiba bakin bi abdullahi man hajja wa zara al-mujtaba fadar Kano min bu'dihi dam an harin an yaskaba al-yawma fada taraba halallaha an tadriba inda ciro malam yazal ala ra'aya hada da ɗaliban aujar ula dum inda za shi iri ka ba a ƙulu ƙauri haza wa ta kula lahadi wa lakum da jami'ar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam. Alhamdulillah, yan uwa, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. An saurari jawabi daga bakin Profesa Sheikh Malam Umar Sani Fage, Allah ya ƙara albarka.